Ya Mahmudi Rasulullah makura kai ne karshen zance madafa ya Mahmudi madafa kai ke mun nuna dariya sarki nuru karim Allah ni malike na yaushe gamo habibi ya ce yaushe ne zan dogonka bin abdallah ka fi koni nuralla sarki ne kai kaɗai ne za kan kowa mai ba mu komi kai kake mutum ba mu karkadai na mamurkar kafar mutum laifin wahali ta gaba ka dubawa tamkar ka haji sai shiru karshen zance ina muke madafa a rasu da alimu karabar makoyi ibini abdul sunallah teku na kanka ta nurullah karimi karna kuma ya mulana bani da'iman da kai ta habibi nura ibini aure kai kare da kan kowa mai kowa hadi mai kowa mamu ba irin ka koyi ba za a yi mamuri ibini aure na yo bani da suna wanda koyi hadi sai kai maula kare da abin dube ni muradina bani koyi na mudu da suralla karshe madafa kowa kai ne muradin ko ya san ko yake kama aido da kai da Allah ya yi ma kowa dole sai ka in an ikadi za a sha wahala habiballah da zai gadi ni dai na bi kamrani gargamin ahalan amina habiballah ya abin radi sunallah Mahmud Mahi mai ceton kowa zai balla cikin madafa kai na cewa kukan suradi wani inda a gidan karfi lalla kamar komi kamar kallon ya imani ruwan tekun ka isha maulana ruwan tekun ka isha mamu walla maulana sai na ce na zo faɗin kaya zanayi karkan zance yadda dai ana ce ba iya faɗin kaɗa Rabbi ne shi zai faɗe kayan da su wani alamin ta faɗi ga uban gidan kowa.